Tafiyata na kusa kaiwa, kwanaki na suna wucewa cikin jakata ban sani ba. Guzuri na ta yaya zan iske gida? Buri da raina shine in sai gidaje, ɗaki na kwana in sa gadaje, motar hawa na duk inda zan je. Ana rakuna komboy kamar gudaje, ina ta fankama ina ta cije-cije, in canza kaya kullum in gyara saje. Bana tunawa da inda na yi fitowa, na manta cewa wata rana zan komawa. Na cinye komai ba ni tattalawa, ko da sako ma ba na turawa. Na yanki biza ta kusa karkarewa, kuma babu dama bare in yi da dawa. Wayo ni wayo, wayo ni wayo, wayo ni wayo, ya zane yau da kaina. Akwai gida na biyu inda za na kwanta, gidan da ba a zama ciki da mata. Babu iyaye ‘ya'ya bare makota, abinda na zo da shi za na zanta, abinda ni na rubuta shi zan karanta. Ba wanda za ya ajiye bare na sata, ina yi kirki ba mai bin mugunta. Wayo ni wayo, wayo ni wayo, wayo ni wayo, ya zane yau da kaina. Allah ya so ni tunda na ankare, sai in kara kai min nema cikin darare, in ci lokacina kafin ya karkare. Abinda na samu sai in tattare, in aika gida ina je mu warware. Gida na uku inda ba a ɓoye-ɓoye, duk wanda yammacin nan ka gan shiraye. Kowa a girme ba wanda ke a goye, wasu si ta maina wasu si zubar hawaye. Abinda ka aika shi za ka sama, mu aika alkairi mu je mu sama.